Amma Salma ba kya ganin kamar ya dace a ce mun bincika al'amarin Muhammad ɗin nan ko don mu taimake shi? Al'amarin Muhammad baya cikin abin da ya shafe ki. Haba Salma ba kya ganin kamar abin da ya faru ne ya sa shi a cikin wannan hali? Me zai sa shiga cikin wani hali? Don kun rabu? Ke me yasa baki shiga cikin wani hali ba? Kai Salma ke ba kya ganewa wani wallahi. Abu biyu ne suka haɗu mishi. Na farko ga rabuwan mu gashi nan maganan asalin shi da ya zo ya ji. Babu laifin ki a ciki. Batun asalinsa kuma shine zai ƙara nisan taki da shi. Kin fara tsauri wallahi Salma. Ba batun tsauri bane. Abin da bai da amfani babu dalilin farasa. Lokacin da abin yake ba haka ba, ba ki ga na goyi bayan ki a kansa ba? Ni wallahi garin ma duk ya ishe ni. Ya kamata da ɗan yi traveling ko wani neighboring state ne haka. Na ɗan je na shakata. Kin ga da wannan maganan ma da tashi kika yi muka je inda kika ce za mu tafi. To. Nan ne? Nan ne ko? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salam. Wa alaikum salam. Yawwa in ce ashe da mutane na tsammanin gidan ba kowa. Salam. Yawwa. Barka da aiki. Yau barka ne malam. Yawwa. Sannu. Ya aiki. Alhamdulillah. Madalla. Na zo wajen mai gidan ne. Alhaji? Ya san da zuwanka? To kai ko Allah na tuba mutum zai zo neman Alhaji ne Alhaji bai san da zuwansa ba? Gaskiya ne. To amma ni kuma bai san ba ma haka ba wai ma me sunanka? Sunana Abubakar dan Audu. Abubakar dan Audu. Alhaji bai sanar da ni cewa mai suna irin wannan zai zo ba. To kai ka sanar da shi ni zuwa na mana. Ba haka tsarin aikin yake ba. To ni sirikinsa ne. Kaga ko ba lalle ne wannan tsari na ku shafe ni. Sirikin Alhaji? To amma sani na Alhaji bai da siriki. Kuma in yana da siriki to ai ya manta kenan bai gaya min ba kuma tunda ya manta ina ga sirikin ba zai rasa lambar wayar shi ba. Sai ka buga mashi ka ce ga ka bakin kofa. Wato malam bari ka ji yadda al'amarin yake. To ko ba haka ba? ina jin ka. Ni ne mahaifin yaron da yarsa take so. Ko ba haka bane ne? Kuma jiyan nan na sauka daga Saudi Arabia dan na zo mu tattauna akan magana auren su. Amma shi Alhajin bai taba gani na ido da ido. Ko ba haka bane ne? Amma na tabbatar Alhajin da kansa zai yi matukar farin ciki ya ganni dan mu samu mu tattauna maganar nan ta kai. To ai ba kai kamata ka fito ba. Shi yaron naka ya kamata ya kira yarinyar. Ita kuma ta kira Alhaji. Alhaji zai kira ni ya sanar da ni. Yanzu dai an yi kuskure kai haƙuri. Ni ba kai mun laifin komai ba kai ne da haƙuri. Ni ba zan ɓata tsarin aiki na ba saboda kuskuren ka kai haƙuri ka koma. Yanzu kai haka naka tsarin yake? A'a ba zaɓi na bane tsarin aikin ne. Ka gane? Sai an jima. Mafi mishkila. Yawwa. Maru. Kai. Wallahi mai gadin nan bai da mutunci. Wai hana ka shiga Matsiyacin ba? Wai kai baka da lambar yarinyar ita budurwar Mamuda din ne? Wallahi ban da ita. Ka amma kai an yi sha wallahi Maru. A ce saboda Allah a ce baka da lambar budurwar abokinka? Haka ake dan Audu ba da ni ake sabgar ba. Amma wallahi bai da mutunci. Ai irin wannan ko ba a saka ka a ciki ba ya kamata a ce ka san. Yawwa Allah ya sashi. Allah ya sashi ne ba mun gani. A yarinya ce ba. Allah. Allah. Je ka tsaye min da ta. Ka je ka kai saki. Je ka sauri. Wai. Je ka same ta mana ka sha ka bi ta. Ka sha. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sunana Umar abokin Mahmud. Oh, okay kai ne Umar. Kamar na san fuskar nan. Ba mamaki. Dama mahaifin Mahmud ne yazo yake son magana da ke.
Mahaifin Mahmud? Ƙwarai kuwa. Ina yake? Ga shi nan mun zo da shi. Ina zuwa. In kin je to me zaki ce mishi? Me zai mun dai? Baki ga shi ke nema na ba?